da yake ta zuwa da akwai nagari kwai bata gari mai kyau da marar kawa wani al'amarin da yawa dan adam mafita ya ka samarwa. Anas, don girman Allah kai haƙuri zan fito don Allah ka kashe. Okay, look at me very well. Ban kama da yanda za ki ce za ki raina hankali ba. Daga ina ke? Habibti. Menene wannan hannunka? Shine kiran da na miki. A matsayin kujerar nan na gani. Ya aka yi wannan abin ya shigo gidan nan dan Allah. Idan har ba za ki ƙara min kuɗi na ba ko, to akwai matsala. Zan sanar da Malik duk irin halin da muke ciki. Malik. Ga mijinki ne. Me za ki kashe? Wane ne ya ce ki kashe ni? Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni ma ba a san raina bane ba tursasa na akai dan Allah ka yi haƙuri.